Ga dai lokacin nan kenan, iye a ga daman nan, sabunta rijista din nan, ta jam'iyyar APC nan, mai tsintsiya ta har haɗa kan nan, matattara ta al'umman nan, ku fito mu sabunta rijista ta jam'iyyar APC nan. Mai tsintsiya APC nan, sabunta rijistar nan, kwamiti mabulazai, ƙarƙashin jarumi na matasan nan. Wane ne kenan? Ya haya Bello gwamnan kogin nan. Aka ce sako ne ga duk al'umma ta ƙasa kenan. yan kudu da arewa, Wan kudu kwarkwata kun fito kenan. mu fito mazan mu da mata, Adama da mu a shaida mai kenan. APC mu yi rijista, A cikin ta mu zan members kenan. ba yan kallo ba, ƙorafi kuma shi kenan. in muka yi rijista Komai sai da mu za a yi kenan. har yanzu ana yi. Kaje maza barka aiki ma kenan. Musabunta katin jami'ar musabunta APC maza mata katin kyauta a kirayinta APC mahanzarta don kar mu bari su lalata da yancin mu APC a gidar mu la shakka. Ina zance kan sabunta kati ne, ina zancen jam'iyyar ganace APC ne, mu sabunta don a gare mu hujja ne, idan ba ta sai a yi ma kamar baka a APC. Mu sabunta katin jam'iyyar mu sabunta, maza mata katin kyauta ake yin ta, mahanzarta don kar mu bari su lalata mana ga yancin mu APC a gidar mu la shakka. Na ce sabon kwamitin mobilization ne a ƙarƙashin jagorancin ɗan Bello ne, yaya na ce gwamnan kogi dalili ne, ina yarda ni auta na san da kun yarda da APC. Musabunta katin jami'ar musabunta maza mata katin kyauta a kirayinta mahanzarta don kar mu bari su lalata mana da yancin mu APC a gidar mu la shakka. A furfuto kowa ya fito, ko furfuto kowa ya fito, ku furfuto na ce kowa jama'a a furfuto kawai a fito, ku furfuto ku yau katin jam'iyya a yanzu tun da wuri. Wace jam'iyya ce APC da za ta kara gyara guri? Ku je ku yi wannan kati to 'yancin ku kuke guziri, da katin ga zafa ku samu cikakken 'yanci yawa kasa. Ba mu gane zancen kati ba, wayar mana kai mu sani, katin zabe wai koko dan nuna mana dan mu gani. Ba katin zabe ba, katin jam'iyya ce ta kasa, ma'ana jam'iyyar APC da ta zo don gyara kasa. Kun ga katin zabe kun san shi kowa na yi a kasa, ga katin jam'iyyar APC yanda yake ku gani. In ka yi shi kana da cikakken 'yanci jam'iyyar makwarai, ko kuna da shi ku je ku sabunta shi ku ji ni sarai, shi ne zai ba mu cikakken 'yanci jam'iyyar makwarai. Lallai mun gane mun gode APC gyara kasa. Da APC da APC malam, da APC za a yi sha'awar aƙidar ka, a gano kana kishin jama'a da yankin ka, a dama da kai a wakilci har a zaɓe kan. Me kake so ka ce mana ne faɗi ni fahimtar ka? Sai da akwai rijistar ka, fati zai ga kimar ka, don amsar bukatar ka, ko kwatika ta burin ka zaɓa ko a zaɓe kan. Sabunta maza sabunto rijistar ka, katin jam'iyyar nan na APC wata ruwan marka, wacce ta gyara shiyar ka, ta taimaki zika harka ka. Dan sani na kuɗan Hausa da batu na fatan ku. Kowa ya je rijistar APC, mata ne rijistar APC. Kanawa mama ce ki bi ɗautaki, mata ne rijistar APC. Kawa ki je da ke da mijina ki, mata ne rijistar APC. Kakar mu shawara sai na baki, mata ne rijistar APC.
mata ne rijistar APC, mai kosai da koko kiyo taki, mata ne rijistar APC, mai kwale-kwale mai alkaki, mata ne rijistar APC, uwar gida da ke da amaryarki, mata ne rijistar APC, ki sabunta taki in kin ki boye a daki, shi ne kyakkyawan tafarki, yar tsawa gyara taki, mai tsantsiya ce gwanarki, mai maganin yan adawa APC rana haska kowa. musabunta katin jami'ar musabunta APC maza mata katin kyauta a kirayinta APC mahanzarta don kar mu bari su lalata da yancinmu APC a gidarmu. Akai a fito, annace a fito, akai a fito, ai rijistar nan mu bide APC. Masu gida na cikin birni tafin har ƙauye, yau a cikin tafiyar majari kilasisi. A nemi gida, babba take je kayo kati, ba makawa shine zai sa ka riko yanci. A mai tafiya ta ka karɓi sakonka, Kai kati na jam'iyyar inda ka je ne ba wuya ana baka, rajista ta jam'iyyar kuma kyauta ne babu yan kuɗaɗenka. kai kati na jam'iyyar Ga faɗa wa abokinka har makocinka, rajista ta jam'iyyar ga a majalisa ce wadin mutanenka. kai kati na jam'iyyar Wannan sako Ikram nake baka, rajista ta jam'iyyar na ango mata maza suna hanya, kai kati na jam'iyyar yan jam'iyya ku tashi ku yi niyya, rajista ta jam'iyyar ko baka cikin takainiya. kai kati na jam'iyyar Jam'iyya ce ta masu tarbiyya, rajista ta jam'iyyar a zaben dan takara a jam'iyya, rajista ta jam'iyyar a dukkan cimboriya ta jam'iyya, rajista ta jam'iyyar ko sharɓar roman demokuraɗiyya. rajista ta jam'iyyar A to ya Bello ne ya ce hayya, rajista ta jam'iyyar mobilization kwamati na jam'iyya. rajista ta jam'iyyar PC me gida me rage na ce ku tsaya ni za na siya, A'a ni dai sauri na kai, to ni ma saurin na kai da kuɗi zan siya na biya, wai ko dai ma kwara ai. haba malam wa zai ki kuɗi, amma ni dai sauri na kai. Washin saurin da kuke yi ma ina za ku je tambaya ni kai. Ka san an yi tallafi raba mana jari mu aka yi, To ya raba muku ne? daga jam'iyyar da muke ra'ayi. To wace jam'iyya kenan? APC da ake yayi, ita muke ba juyayi. Da zuwan APC nan manoma an ba su tallafi, Farmers money kenan? masu ƙananan sana'o'i su ma an ba su tallafi. Trader money kenan? Yanzu ma saurin da muke yankar katin za mu tafi. Na APC kenan? Kai ma je ka mazaɓarka ka kai hoto can za a yi ma. A'a ni dai ganawa. Ayye lale ku furfuto sabunta rajistar jam'iyya. APC ce take kira sabunta rajistar jam'iyya. Ku saurare ni, fito zan ba ku bayani, Najeriya ku ji mai amfani. rajistar jam'iyya. Na fito ku biyo ni, ki rajista zani, fito dan kar a yi bani. Najeriya Kwariya ta bi kwariya, wanda ya yi rajista za ya ci moriya. APC ce take kira sabunta rajistar jam'iyya. Anye matan gida assalamu alaikum, Amin wa alaika salam. na wanda ke sallama a gare ku. Sai mun fito Mutane na mata ku bubbuɗe kunnayen ku. lallai ya zama dole Ga shawara ta kwarai zan ba ku. dole sauran Mata marasa rijista ku je ku yi taku, ya zama wanda dole kuka yi da ku sabunta katin naku. sai mun fito Haka ne zai nuna kun samu yancin naku. lallai ya zama dole Shugaba na jam'iyya ne, mai mala yake ta kira ne, shi ya ce mu tara mutane don mayar da nan sai ya zaune. Shi da ya haya bello, daɗin ƙuruciya lilo,
ko kun ka ce na gayyaci mata sai rajistar zama in APC na gaskiya. Mazan gida matan cikin gida haya kai sama mai tsintsiya APC nan sabunta rijistar nan kwamiti mobilization ƙarƙashin jarumi na matasan nan wane ne kenan ya haya da gwamnan kogin nan aka ce sako ne ga duk al'umma ta ƙasa kenan yan kudu da arewa ku da kwarkwata ku fito kenan ku fito mazan mu da mata ana da mu a shaida mai kenan APC mu yi rijista a cikin ta mu zan members kenan ba yan kallo ba ƙorafi kuma shi kenan in muka yi rijista komai sai da mu za a yi kenan har yanzu ana yi kaje maza barka aiki ma kenan mahimmancin katin ka yana ga tasirin komai. in kana da shi maza hanzarta katin na jam'iyya je kai maimai Ma'aikata ku sabuntawa, 'yan kasuwa ku sabuntawa, kafintoci ku sabuntawa, teloli ku sabuntawa, masu dako ku sabuntawa, a kati na jam'iyya je aima. ka gana mu nan je aima Sila ta nasara katinka, mutuntakar ka ba katinka. zaben na karma katinka sai da shi a ranar zabe Wayewa ta kai ga misali sai kana da katin zabe. kure da fuffuka in ba kati ta yaya za ka lashe zabe A jam'iyya ta APC maja zaɓi gwanin ka ranar zaɓe. Ka tabbatar kana da rijistar ka domin shigar karin far zaɓe. Lallai ganawa Adamu na kudu na sabunta nima. ruwa aka ce shi ne abokin aiki gona da yabanya ke bukatar taki duk wanda ya yi kwazo ake bai maki da Nollywood da Kannywood ko fito ku yi rajista kuma waka kake maza sabunta mai rijistar APC acting kake maza sabunta mai rijistar APC directing kake je sabunta mai rijistar APC producer tafi sabunta mai rijistar APC music kake maza sabunta mai rijistar APC makeup kake je ka sabunta mai rijistar APC a mulki na jam'iyyar maja dama duka an bamu mun ci moriya da yawa mu ma tallafi ya same mu gashi da mu ake daddamawa a jiha da ƙasa ta mu Husaini dan kwana faɗi hujjata a gare ku mutanen mu yayan mu dan bello na ce a doza dan bello ake ko ci ban falo mai magani na santolo kana na kogi shi ya ce mu fada aje a yau rajistar APC waje rajistar APC waje ku yau rajistar APC gida rajistar jam'iyya aje a yau rajistar APC da ni da ke rajistar APC waje ku yau rajistar APC da mu da ku rajistar jam'iyya su je su yau rajistar APC da su da mu rajistar APC ki je ki yau rajistar APC da ke da shi rajistar jam'iyya sai akwai rajista a fatin zai fa armashi rajistar APC za a sanya wambu masu adawa su ta yin fushi rajistar jam'iyya mata mu kada kuka sai mu hada da karkashi rajistar APC ga uwa tuwa ki tuka tun da haɗi muna da shi rajistar jam'iyyar mu ce mu sabunta katin jam'iyyar mu sabunta APC maza mata katin kyauta ake yin ta APC mu hanzarta dan kar mu bari su lalata da yancin mu APC akidar mu la shakka mu sabunta in babu mu je mi sabuwa APC rijistar jam'iyya a cikin ta da dimbin karuwa APC dan mele yake kira dangi ku fito mi tururuwa APC rijistar jam'iyyar APC babbar ganuwa APC mu sabunta in babu mu je mi sabuwa da rijistar ka za ka yi zaben fidda wani da rijistar ka a jam'iyya za ka zama wani da rijistar ka tallafin jam'iyya za ka gani
jama'a talakawa mu fito mi rijistar jam'iyyar APC zai mana garkuwa. Ni ma amadin su madana sabanta kuji yan uwa. Jam'iyyar nan ta fi gaban zinariya, tun da manoma duka sukan ci moriya. Mai tsintsiya wacce ta share duka siya. Kama ko shinkafa ta hudu ba hanya. Rana ta fito mai wanki ta honan da shanya. Maza ka ɗauki shawarar da zan ba akan ka kyauta ta niyan. APC gidan nuna yanci, mai tsintsiya kau da kunci, ta gyara noman abinci, mun ka farka a barci. Sabunta katin jam'iyya shine ya zanto azanci. Ai tururuwa ko fito mu fito mi gangami yan kasar mu. Bakani kai, bakani kai, bakani kai, na kira ku bakani kai. Bakani kai, ku fito magana akwai. Bakaniken jirgi, ina bakaniken mota, bakaniken keke na fitan a daidaita, da bakaniken babur mai kafa biyu duk sabunta. Shaida ta jam'iyya a mazaɓa ne ake yinta, a rubuta sunanka a cikin 'ya'ya na jam'iyya. Shugaba na jam'iyya ya ƙara kira mu ɗauniya. Mai malabuni mu je gaba mai malabuni. So mu je mu yi katin mu ai yare. Ina masu san buga kwallo da ma masu san sai kallo. Gamunan mun fito, maza gamunan mun fito. To ku je ku yi katin naku, dan za ya zam ribar ku. Da shi za mu je mi zabe. Amma cikin jam'iyya mu je tafiyar mu a tare. Mu karɓo shi katin zaɓen nan. Shi ne za mu zam 'yan lele. A dai ƙarƙashin ɗan bello shi ne garkuwar APC. Ita ce tsanin mu ya ce mu ƙara rike ta. APC katin jam'iyya ya ce mu sassabunta. APC to idan mun amsa ya ce mu je mu aje ta. APC mu daddaure mu dage dan mu karɓi rijistar APC. Mai tsintsiya APC nan, sabunta rijistar nan. Kwamiti mabulazai Karkashin jarumi na matasan nan. wane ne kenan? Ya haya dalla gwamnan kogin nan. Aka ce sabo ne ga duk al'umma ta ƙasa kenan. yan kudu da arewa An kuda kwarkwata ku fito kenan. mu fito mazan mu da mata. A dama da mu a shida mai kenan. APC mu yi rijista, A cikin ta mu zannan bas kenan. ba yan kallo ba. Ƙorafi kuma shi kenan. In muka yi rijista Komai sai da mu za a yi kenan. har yanzu ana yi. Kaje maza barka ayi ma kenan. Yar manoniya ta nuna, 'yan kasar mu sun amfana, yankin mai lafiya ya zauna, duk babu fitina an daina. A lokaci na mulkin APC an yi nasara na auna. Malami ga yawo musulmai, pasto ga yawo kirista, aje a sabanta rijista a jam'iyyar da ta daga tuta. APC mu ta kowa ce. Na ga yawo duk al'umma, APC mu ta kowa ce. makiyaya har da manoma, APC mu ta kowa ce. da arewa na har da kudin ma. APC mu da kowa ce. Ni ne baban cakwai. Dan tara na tara kwai tara na tara zan maganin sako na mutum tara. Jamu muje yan tawoya. Shugaban kasa Na APC. mataimaki nasa Na APC. Senate President Na APC. har mataimaki nasa Na APC. Sifikan kasa Na APC. har mataimaki nasa Na APC. Shugaba na jami'a Na APC. sakatare nasa Na APC. gwamna mataimaki nasa galin sabon mu na tara. Na APC. Kira suke a tashin a sabon takati na jam'iyya. Na APC. Dukan ku ɗalibai mata da maza sakon kuna biya. Na APC. Wanda yake da shi zai sabunta
ga sabo zambika dan bella ya haya gwamnan kogi ka sha gaban magauta sun barka ta so mun je jakada mai nutsuwa ga al'umma suna bayanka yace a ba da sako al'ummar kasar mu da su shaida har buka jam'iyya ta APC ma za tana kiran mutane ba shakka su furfuto su yanki rajistar nan da yadda za ya kawo albarka ko ina kake in kai katin ka jam'iyya tana nan bayan ka romo na jam'iyya in ya sauka ka sanya rai da shi har garkarka abokanai ku taso ku azama ku yanki kati yanzu ba shakka ni kun ga na inawa ko yanzu aka kiran masoya zan amsa ku firfito kiran ku muke ma'aikata na gwamnati kowa din ya zo ya bulaye majalisa ta zartarwa ministers da ku nake SA na presidency duka da ku nake a matakin jaha duk kwamishinoni da ku nake ina advisors SASM governors da ku nake na yi kiran samari 'yan mata da ɗan kuzari na ce ku zo ku bulaye katin jam'iyya ake domin da shi kadai ne zaka ci gajiyar jam'iyyarka ku tattaro ku taho mi noma rani da kaka Musa Isa Gunja kiran da nake kowa ya anshi katin APC APC jam'iyyar mu APC mai kishin mu ita ce alƙiblar mu gyara ƙasa ne burin mu ku fito al'ummar mu Hausa Ibo Yaraba ga mu ku taho sabunta rajistar mu na jam'iyyar APC mu sakon mai kishin fatin mu yaya dan billa muradin mu mai kwashewa ya tara mu mai sakamakon canji gwarzo inda ya kira mu sai mun zo shi zakaran da rabbana sarki ya nufa dole kyala mai gida ko gwaron gaba don haka garkuja da shi balle ku zurfafa yau Allah yana a bayan mai gaskiya inda kayo katin nan ma'ana rijistar kenan ka zama memba kenan kuma daga jam'iyyar nan lamarin ta in za a yi kai ma da kai za a yi ko takara za ka yi kana da damar kai to kar a bar ka a baya rijistar je ka sabuntawa har yanzu tun da ana yi tsintsiya APC nan sabunta rijistar nan kwamiti mabulazai ƙarƙashin jarumi na matasan nan wane ne kenan ya haya da gwamnan kogin nan aka ce sako ne ga duk al'umma ta ƙasa kenan yan kudu da arewa ku da kwarkwata ku fito kenan ku fito mazan mu da mata a dama da mu a shaida mulki nan APC mu yi rijista a cikin ta mu zan members kenan ba yan kallo ba ƙorafi kuma shi kenan in muka yi rijista komai sai da mu za a yi kenan har yanzu ana yi kaje maza barka ayi ma kenan